Ba kake dariya ne? Ba kake dariya? Ake da wallahi. Kai, ai nan ƙwarganin kanan wani buke da kai nan ta gina ba ta shiga bane. Rainan shayin da wainar kwai? Mazaje. Kai laku. Da Allah daga da Allah. Da sha bukina. Da Allah ne. Wani cire maku. Ya cire. Ai andamali. Wai kai ni kana ban mamaki ba. Kai ne. Daga na bushe nan ya ce na Allah. Ba ka san abin da Allah ya je ba. Dama yana yi ne? Waye ni? To a kauye wannan buhu ne ga gare mu dauka. Allah tana wannan aikin banka. Mazaje. Bari ga mai kuka. Bari ga biski. Za ku yi lissafi. Abu shi wannan laku guda 60 ne. Yaro kenan. Mu ai sai over 100 sama da 100 mu zan. Allah. To jira mana. Mazaje. Yawa. Maza. Kaga maza. Mazaje. Gaba ɗaya tsika kai na ta tayi ni. Tsimi na ya zo. Mazaje. Mazaje. Tura mana. Tura mana. Come on mazaje. Mu je. Maza. Nawa ne? Ai baka daga ba ko dai baka daga. Mu je. Ya danne ne. Mala Mazaje. ku dauke mu. Ni baka da. Kan da ku. Daga mana. Bane da kuma dan Allah ku daga mu. Mazaje. Mazaje, an tawo daga ƙauye an ce mai ƙarfi ne da shi kuma shi ne zaka yi wannan zaka ke ta wannan fara ihu? Ha ba kar ka bani maza mana. Mazaje. Kin warki yar mutata. Kai ina mai gidan yake? Kai, ni baka san waye ni ba? Oga ke magana. Ina mai gidanku? Kai ni baka san waye bane? Ka zo da wata shege fuska kuyat da wani shege mu waje la tsatso. Kai! Subhanallahi. In ya zo ka gaya masa Alhaji Adamu ya zo lalle ya neme ni ko ta waya ne. Ka ji ko? La ahe mai ne uban mutum ma da Allah ga shege ma da zai wata magana dan waye kai banza ma gara fo fan dabobi think ya kawai dabba ka da mana dabba ta
kana koran dabbobi dabbobi ne suke cin fulawa. okay da ka gane A ni ba da na isa. da ka gane Haba oga, haba dan uwarka dansa. Oh, easy. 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 Hey. Bai da imani ɗan yanzu kan. Allah yi muku abin da kuka yi mun. Ta andamali. Eh? Na aka da wannan mutane. Haba. Ni ban ai yau na ga ifrit. Kamar su ba maraba. Ha. Ya andamali. Eh? Kai ko na taba ganin ifrito. Na taɓa ganin su lokacin na ƙauye. Na je roren gida. Na taɓa ganin shi. Na taɓa ganin shi. Ifritin? A zalimai. Sai sun sa jiki na ya laushi. Wai abokina, wayannan mutanen wa suke zuwa nema ne a nan gida? Wallahi kaga mutumin nan ya kai sati daya kullun sai ya zo neman alhaji. Wannan mutumin ba shi da imani. Ba ka san shi ba? Ai wannan mutumin sharrinsa ya fi sharrin bakin maciji. Ka san shi ne? Waye bai san Alhaji Alawu ba? Ai wannan kashe mutum a gurin shi kamar kashe kiyashi ne. To Allah raba mu da shi. Ai kawai addu'a kenan.